ana nan an zo gurin cin abinci an kawo dani tebur za a ci abinci sai shehu ibrahim ya ce mai to ai manzo Allah bai taɓa ci abinci saman dani tebur ba sai aka dawo ƙasa an zo kuma ƙasa za a ci abinci an ɗauko cokulla shi ne cabi za a sa kenan sai shehu ya ce mabinu bar ai manzo Allah bai taɓa ci abinci da cokali ba sai aka aji an zo an yi bismillah za a fara cin abinci binu ba ya ɗauko hannunsa duka zai sa cikin abinci shehu ya rike hannu ne ce manzo Allah bai taɓa cin abinci da hannu duka ba da yatsa uku ya kaci abinci binu ba zai ƙara haƙuri ya ɗauko loma ta da ya sa baki ya ɗauko ta biyu ya sa baki ya ɗauko ta uku shehu Ibrahim ya rike hannu ne ce manzo Allah bai taɓa loma uku ba binu ba ya ɗauko carbin shehu ya ce gashi kayan ƙarfi dole auna mana idan aka ce maka waye ne ya san sunnan annabi in ana maganar shehu Ibrahim in aka magana wani wane mutum to da za a ci gaba da kawo maka misalai har a shigo zunzurutun kundin son annabi shine diwanin Maulana Shehu Ibrahim to magana ta kai dan haka mu nan da muka san shehu har shehu yayi kyautan mu ya miƙa manzon Allah abinda ya rage mana yanzu muna da babban takatin a wannan zamanin muna kauce hanyar yadda shehu ya dora muna leƙe-leƙe in kana leƙe-leƙen kana ganin wani wanda zai zo ba ɗan ɗabi'a ba ɗan faida shehu ba har kana ganin bari ka bi shi wallahi sai an yi tafiya ya kai ka daji rami ya rufe babu ka